A Najeriya har yanzu tsadar rayuwa na sa al'umma na daka wawa akan motocin kayayyakin abinci. Don ko a yau ma wani rahoto da muke samu yanzu na cewa an daka wawa akan motar abinci ta kamfanin BUA a garin Zaria. Wasu ɓata gari sun kai hari kan wata motar kamfanin BUA mai ɗauke da kwalayen taliya spaghetti a kan titin Dogarawa, wato babbar hanyar Zaria zuwa Kano. Wannan dai na zuwa ne mako guda bayan wasu fusatattun mutane da suka yi awon gaba da tirelolin da ke maƙare da kayan abinci a yankin Suleja da ke jihar Neja, inda suka sace buhunnan shinkafa da sauran kayayyakin abinci daidai lokacin da ake cikin halin ƙunci a Najeriya. Kazalika tirelolin dai an ce sun nufi Abuja ne daga Kaduna, inda 'yan dabar suka tare hanya tare da ƙona tayoyi a kan titin. Wani ganau ya bayyana wa jaridar Daily Trust cewa al'amarin na ranar Juma'a ya faru ne da misalin ƙarfe 3:15 na rana, bayan direbobin motar ya faka a gefen titi domin ya yi sallah. Ya ce nan da nan bayan direban ya yi fakin, mutanen suka fara kwashe kwalayen taliyar spaghetti. An bayyana cewa rundunar 'yan sanda da aka tura wurin da lamarin ya faru ta cafke mutane 5 da ake zargi da hannu akan wannan aika-aikar. Bayanai sun tabbatar da cewa babu ko da kwalin taliya guda da mutanen suka bari a cikin motar. To sai dai a yanzu haka rundunar 'yan sanda na ci gaba da bincike domin gano sauran mutanen da suka aikata wannan aika-aikar a wannan motar. Mu dai fatan mu anan shine Ubangiji Allah ka sauko da hauhawar farashi a Najeriya. Ubangiji Allah ka rangwanta wa malam talaka. Ubangiji Allah ka kawo sauƙi, amin summa amin.